ramadana ya zo in ta istighfari halalla sai na zama gurzo zan koma ga Allah in ta yi istighfari babu shaye-shaye malam babu shan sigari dukkanin wasanni malam zan aje su gefe karatu Qur'ani zan ta yi in na koma gefe a tsaye da sunna sosai har na ta rage mu Allah ka sa ran lahira annabi ya cece mu ya ce mai afuwa ga duk wanda ya cuce mu wannan watan azumi ne sai mu nemi lada a ba sai kudi ban abinci gare ka ka bada tuba zuwa ga Allah mai ta yin ibada ka tsaya tsayin daka kar kai wasa da sallah dan wuta zaka shiga na rantse da Allah muna da rai da lafiya mu gode wa Allah wanda cuta kowa ko kuma har kalla Ramadana you are welcome Ramadana you are welcome Ramadana you are welcome Ramadana you are welcome Ramadana Astaghfirullah Allah mun yi zuwa gare ka ya fi mana dukkan kurakuran mu da muka aikata a baya Allah ka sa muna cikin duk bayan ka ka roƙi Allah zanubanka za a kankare baka da damuwa matsalolin ka za su warware kana so ka rabota ka bi iyayenka ladabi har da biyayya su suka haife ka amma sai ka faranta musu rai Allah zai dube ka kana da jariri suke tare naka gashi har ka girma meye ba sa maka abun magani har su kufi suke biya maka Allah ka sa mu gama da iyayen mu lafiya ka sa mu kyakkyawan kashe a nan gidan duniya masu kudin garin ku dinga yin sadaka ga wasu ba su da abin sakawa a baka ka ci yadda wani lada za a baka wasu an kai azumi ba abin da za su ci mu yi amfani da yin haka kan mu rasa lokaci yau kai da